da wani abu da ke jikin dabba. Wannan shine tuhumar da ake masa ba akan hadisai bane. To amma mu shawarar da zamu bayar shine a zuwa ga gwamnatin Kano da gwamnatin Najeriya da ma gwamnatin Afirka da duniya baki daya, in dai har ana so a zauna lafiya. Kun ga wannan littafin mai suna Sahihul Bukhari, a ƙone wannan littafin, a ƙona shi, a ƙona shi, a tattara su duk inda suke, a ƙone su, a hana wato karanta su, domin fitina ne su a tsakanin al'umma. Abin da ke cikin wannan littattafai ne na cin mutunci, har yake sa suna iya shiga janibin Annabi sallama su faɗi wata magana mara daɗi a kansa. Yanzu a cikin wannan littafin Sahihul Bukhari, duk mai wannan littafin ya buɗo wato juz'i na farko a Kitabul Wudu, shafi nawa, ya buɗo shafi ya ɗauko wato hadisi na 224. ga abin da hadisin yake cewa, haddasana Adamu qala haddasana Shu'batu an al-A'mash an Abi Wa'ilin an Huzaifata qala atan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama subadata qaumin fabala qa'iman summa da'a bima'in faji'tuhu bima'in fatawadda. Wannan hadisin abin da yake cewa annabi ya je bolar wasu mutane yayi fitsari a tsaye, wa iyazu billah. Wai annabi fa ya je bolar wasu mutane yayi fitsari a tsaye, sannan wai kira aka kawo masa ruwa wai yayi alwala. Ka ji fadan girman Allah a cikin wannan littafin Sahihul Bukhari. Kaga ba abin da ya rage wannan littafin, ba abin da ya rage a yi da wannan littafin banda a buga shi da ƙasa kawai. Wa'annan mutane mai girma gwamna a cikin wannan littafin suke gano irin wannan miyagun maganganun. Shi yasa a majalisin karatunsu ba su da linzami akan darajar annabi, sai su zo kai tsaye su shiga cikin darajar da alfarmar annabi. A irin haka ne mai girma gwamna muka ce wannan hadisan gaba ɗaya a hana amfani da su. Sannan hadisi na biyu, idan muka ɗauko wato Sahihul Bukharin, a cikin Sahihul Bukhari hadisi mai lamba wato 364, yace haddasana Matsar ibn al-Fadl qala haddasana Rahun qala haddasana Zakariya ibn Isa qala haddasana Umar ibn Dinar qala sami'tu Jabir ibn Abdullah yuhaddisu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama kana yanqulu ma'ahum al-hijarata lil kha'bati wa alayhi izaruhu faqala lahu al-Abbas ammuhu ya bana aki law halalta izaraka faj'alta ala mankibayka duna al-hijara qala fa hallahu faj'alahu ala mankibayhi fasaqada magashiyan alayhi famaru ya ba'da zalika uryana sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisin abin da yake faɗa shine wa annabi ya kasance yana ɗaukar duwatsu tare da mutane don sabata ginin Ka'aba. Yana sanye da izar nashi shine gyautansa. Sai wai Abbas amminsa kai wato kanin mahaifinsa yace da zai cire wannan izar shine matsayin kamar wandon nashi ya dora akan kafadarsa da dutsen ya daina ci masa kafada. Wai sai annabi ya cire wannan wando nasa ya dora a kafada. Aka ce saboda wannan abu da ya ga yayi kawai fasaqada magashiyan alai sai faɗi sumanni. Hadisin ya suka ce famaru ya ba'da zalika uryanan, ba a ƙara ganin annabi tsirara ba daga wannan rana. Kuma wannan kalma ta uryanan nasi ne, ba ta da wani ma'ana. Yawwa baka isa ka fassara kalmar uryanan da ma'anar kalqu ba, domin kalmar alkalqu tana daga cikin wato ishtiraki tawafaqan lafazaini fi nutq ma iktilafahu ma fil ma'ana. Suka ce wai daga wannan rana ba a ƙara ganin annabi tsirara ba a cikin wannan littafin Sahihul Bukhari. Saboda haka mu shawarar da zamu bayar bayan barranta da wannan bawan Allah Lawan Trayon, a tattara wannan littattafai na su Bukhari, su Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i, a ƙone su kuma a hana addini da su. Sannan duk wani malami a hana shi karanta su a majalisinsa, a sa doka mai tsauri. Duk malamin da aka gansa da wannan littafin Sahihul Bukhari to a ɗaure shi life prison. Yawwa saboda ta'addanci ne da cin mutuncin annabi da wulakanta shi yake cikin wannan littattafan, ba abin da yake ciki in ba wannan ba. Wannan shine sakon mu zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da